Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah shehana barhama, oh barhama, ya barhama. Ga munan dai aya muje samarin faida, ga munan dai aya muje samarin faida. La ilahu farkon tushe, daga nan ne aka fara sauke da kallamari. Ga munan dai aya muje samarin faida, abadiya ta kone a cikin azaliya, an fazo an kare kawai kuje mu akan tsari. Kasantuwar zati ne a cikin sufa suna sai ya narke a cikin ayyuka ya kayo jeri. Ga munan dai aya muje samarin faida, ga amarya ga ango kai dole ai goda, kai iyaye mata sai ku yo ayiri. To ai batu ba nake yi na samu wasu fasuna wanda shi ne ya kazo sai ya cinye duka gari. Ga munan dai aya muje samarin faida, matukun dai daha farji ne bai da biyu. To Allah juya salati a gare kure nazari. Ali har da sahabu tijani ne na daya, a da'irar azaliya shi ya cinye duka wuri. Ga munan dai aya muje samarin faida, assalamu alaikum marhaba babbar lamari, ku kuke bayarwa mun zo ku ba mu muradi. Dan domin shehu kwarai ku kuke bayarwa, to shehu ban dama maka baiti abadi. Ga munan dai aya muje samarin faida, shehu ka san wallahi ni ba ni da komai, sai tilin kaunar ka a zuci ba ta da adadi. Sai ya sani shehu a kan kaban ji in gani, to ta yama dan jibancin kai ne makani. Ga munan dai aya muje samarin faida, sai ya sani ai akan fa komai na zan da gigi, wasu kallamari ban da sunan shehu ciki ba. Shehu ne farkon zance, shehu ne karshen zance, in kana musu malin da karatu ka duba. Ga munan dai aya muje samarin faida, dan akwai ai karatu tun a farkon makaranta azalatu, abalatu ne ta duba. Ni fa na farko mai kawai na ɗauki kalifa, dan da shi ne aka murza ayyuka a cikin rama. Ga munan dai aya muje samarin faida, yan batun zati ne ina ka ganshi ka nuna, in ka je ka ganshi ka je auta na gaida shi. Kawai ajin shageri a cikin ai khalifa, ashe khalifa ne samuwar dukkanin fashi. Ga munan dai aya muje samarin faida, to tambaya yan uwa, wai shin wannan khalifa wai waye ya faɗo shi, wai waye ne ya fidda shi? Karkuce Allah ne dan shi bai da makagi, shi ma ya rasa gano kan shi balle a faɗe shi. Ga munan dai aya muje samarin faida, shi yasa in aka zo gare kawai sai a bige kowace adara a cikin shi kai numfashi. La ilaha illallah mun riga mun kuna, babu tsoron kaifi barantana wani kaifi. Ga munan dai aya muje samarin faida, kai munkiri ka sani tafiyar tai karfi, shehu ne a ciki dukkan lamarin babu tafi. Yasa in kuka gamu sai ku ce ai babu, shehu ne tasrifi dukkani har karfi. Ga munan dai aya muje samarin faida, la ilaha illallah shehu ne Allahu.
ya baza sai ku amshi bayani, ba batun wani tafi barantana wani korafi. In ban da wai khalifa wa yake wadawa, sai ya zo ya tattara sai ya kulle murfi. Kamunan dai aya mun je samarin faida, shau kai ne aiki ka rarraba mana aiki, babu lungu sako da masu yi maka tafi. Ko kasuwa ta wasu dan koliya ciri batun da mun so shehu kuma ya so mu shehu. Kamunan dai aya mun je samarin faida, mai fadin mu ake yi har a cikin tasha da an gan mu sai ka ji an ce ganar gidan shehu. Ya Allah mun gode da wanga wannan stamfi, tunda mu mun zamto ƴaƴan gidan shehu. Kamunan dai aya mun je samarin faida, shi yasa in kuka ga mu duk jika mun samu, ba ruwan mu da kowa barantana yin ihu. La ilaha illallah ga Allah tsirara, sai gani ya ganshi marar gani ai afuwa. Kamunan dai aya mun je samarin faida, ta bayyana ta nuna shi yake tasirifi a cikin duka alam, mu mun ganshi abuwa. Babu mai nuna mashi a cikin takarda barantana ya karanta, dan domin shi bai faduwa. Kamunan dai aya mun je samarin faida, samun shayi na gari mu'allimul masaduki, sai ka saka ɗaki sai ka yi karewa. Tafi za ka usuli ka gane Allah tsirara, sai ka shafe mazaji ka tabbatar da samuwa. Kamunan dai aya mun je samarin faida, kamunan dai aya mun je samarin faida, in za ku je mu tafi in ba ku yi to madala. Kai da kan samarin da na ji wasu sun ce wai muna musu talla a shehu ba a shela. Kamunan dai aya mun je samarin faida, to abin mun kun sani abu karfin talla barantana wata shela, ilahu ne a ciki zalla. Gaskiya in ta ka zo kawai faɗanta ake yi, in ba ka sani ba kawai ka je ka san hala. Kamunan dai aya mun je samarin faida, shi yasa in kuka ga mu ba mu koran kowa, kowa ya zo za mu karɓe shi a cikin Allah. Tafiyar faida ba batun wani doke, ka ji ta jini da jiki da'irar Allah zala. Kamunan dai aya mun je samarin faida, kai mai ganin girma a Allah to dai ka sani, ko da na cikin kaya kansa ka kai usuli. Domin lamarin Allah bai duban girma barantana wani hali ko ka ce hankali. Kamunan dai aya mun je samarin faida, haka mai jin faka to ka sani wallahi kai ne ka faɓata, ba ka shi hujin asali. Dan shehu nan muka kan ba maganin su guji, shehu tijani muke gani da barhama da dalili. Kamunan dai aya mun je samarin faida, na ji wani bayani gurin shehu Naziru, in za mu kalli shehu tijani muhalli. Ya samu mun kare kowa mun gansha shehu, sai mu gaggaisa da juna sai mu ce wasa dai. Kamunan dai aya mun je samarin faida, lokacin faida ce ba batun wata shirka, kai hayya maza mata assalamu alaikum. La ilaha illallah shayana bara
abin da na gaji a cikinta, duka nake yi a koda yaushe ciki tamtam. Shawuro kan da nake a cikin tafiyar ka, amin daurin goro a jefa a cikin dam. Kamunan dai a yamu ne samarin faida, shau in ka san tafiyar ka da na sata, a ciran numfashi rayuwa ta mun dum. Da wanga rayuwa na samu faida na bari, ai ban ma a ce na bashe kudu da bom. Kamunan dai a yamu ne samarin faida, na samu islama, na samu imani, na samu isani, barhama alun ta'in. Sai yasa na kare tabakuri ba na yi, to bai za na sani wancan na samu kalima. Kamunan dai a yamu ne samarin faida, masu gani na daidai to kun sani kun kwafsa na aukace titini a cikin kalifa. Wayo wayo shehu ka batar mun babata, sai ka zo ka cike shehu kulle kofa. Kamunan dai a yamu ne samarin faida, kaga to babu gudu barantana wata jayayya, yan faida kai sai mu tattafa kai. Ka faida dai na gudu dan zamanin na kune, karya a ce wallahi za a zo a taba mu. Kamunan dai a yamu ne samarin faida, dan zamanin faida na kunga kune a sama, waye za ya ja dan lamarin aikin ku. Ayya yanzu yaransa uwa barantara wani baba, duk inda ya kaji karansa za a yi dan ya taba ku. Kamunan dai a yamu ne samarin faida, mun riga mun kuna ba mu tsoron gauri, sai kawai ku bar mu shehu ne yake mana. Sallamin ta salimin an sallame mu sallama, la ilaha illallah kawai ku ji mu a kauna. Kamunan dai a yamu ne samarin faida, kun ji to dai wallahi gausi ne mafaka, daga rabu sai rabu duk ciki muka zauna. Kafin in ja birki dole in sa tushe, shehu barhama ɗaya mu kai ne makari. Kamunan dai a yamu ne samarin faida, shehu ka watsa mu a cikin gonar Allah, noma muke tari gashi yau muna bari. Baba na gaida ka shehu malam Naziru, na taho sa albarka na tafi ba na dalili. Kamunan dai a yamu ne samarin faida, shehu autan mai zakirai bani da komai, kaunar ka ce kullum take ta kai ni gaba. Shehu na gode wallahi shehu ni ka yi mun, shehu kai sosai wallahi kai ya faɗa. Kamunan dai a yamu ne samarin faida, Allah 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 Allahu barhama, oh la ilaha illallahu barhama, la Allah Allahu barhama, la ilaha illallahu barhama. Sayyidina wal umami turbi wudati sawami, zawqatina sabiqat baka azwaqal izami, muntaha akadami asa bil wilayatil fikami, mubtada asabi ibrahim misbah salami, faidahu qad amata nanu kull al anami, qad marabaran wa baran bayna riwanil wajabi, fi futuyi wa kushufi wa funumil ilnami, wa fi mulkin wa mali wa umri kull zami, kan gadi mun sara makdu wan waje ka sara abi, rabu malukin malika sara marfu al maqami, rabu malulin shahira situ fawqa al adami, rabu malulin gamiya ta'ala fawqa al li'ami, kan mulkin min majusin aslan wujuna katami, kan muhibbin na qawla irtika fawqa al
المرامي كون سارة أسلموني فيرة القلوب الإمامي دينه دين قوي دائما دون السلامي سابوا قوما جيارو هم ملوك بالعرامي شغلوا بالله إضافة أو صفات أو أسامي علموا إرفان وقات أنبياء دون ملامي سلما تسلم وإلا سلما تسلم وإلا سلما تسلم وإلا تتكي سوء الإمامي سلما تسلم وإلا تتكي سوء الإمامي سلما تسلم وإلا تتكي سوء الإمامي إنني ما تراني إنني ما تراني إنني ما تراني شغلتي في إبراهيمي إنني ما تراني إنني ما تراني شو